da kai ya fake da
kasashen duniya. Alan wasalan muke da zuwan shugaba, yau murnar maulidi muke a gidan gujiya. Shin wa Allah yake wa yaƙi ne tambaya, ku ba amsa kun ji yan uwa. Gidan gujiya dan babu ku zo nan gujiya, ni zan fada da amsa ta kun ji yan uwa. Gidan gujiya ai annabi ne yake yi wa. Gidan gujiya dan Abdullahi Inuwa. Gidan gujiya ya Allah ne tawassuli da shi shugaban ka yafe duka na laifukan da na duniya. Alan wasalan muke da zuwan shugaba, yau murnar maulidi muke a gidan gujiya. Ya annabi da Aminatu abban Fatima Habibi Mahmudu Shaibu. Gidan gujiya sarkin matsayi da martaba abin wayabo, duniya alhairu ka zubo. Gidan gujiya shukuran abin yabo. Gidan gujiya halifa Allahu barrabo. Gidan gujiya mai kyan fara'a da murmushi da bayan fushi, annabi mai kyau na fara'a sai din kulliya. Alan wasalan muke da zuwan shugaba, yau murnar maulidi muke a gidan gujiya. Ni ko haske ni gani sai in tuna da hasken kaya annabi. Gidan gujiya dan ko sai an gace sai in tuna da tosan jikan madallabi. Gidan gujiya duk duniya ba ta kai rabi. Gidan gujiya ga kuma tsantsa na laddabi. Gidan gujiya ai annabi duk duniya banda kamar ya kai, ni ma ina ta maraba a gidan gujiya. Alan wasalan muke da zuwan shugaba, yau murnar maulidi muke a gidan gujiya. Da ka lafiya a lafiya mamace du kamar ka ba za a yi shi ba. Ni kai ni ka so abin yabo sai dilka wani banji wanda ya kai kamar ka ba. Mai Mahmudu Mujtaba yau kai muka yi wa maraba. Murnar da muke ta yi a yau ba ta da addadi, a dan mauludin abin yabo a gidan gujiya. Alan wasalan muke da zuwan shugaba, yau murnar maulidi muke a gidan gujiya. Yau murnar maulidi muke gidan gujiya. Yau murnar maulidi muke gidan gujiya. Yau murnar maulidi muke gidan gujiya. Yau jin daɗi koya muke gidan gujiya. Yau nishaɗi koya muke gidan gujiya. Yau nishaɗi koya muke gidan gujiya. Yau farin ciki koya muke gidan gujiya. Murnar saukar ka annabi gidan gujiya. Annabi shi kan madallabi gidan gujiya. Annabi ya annabi gidan gujiya. Ya annabi ya annabi gidan gujiya. Ya annabi ya annabi gidan gujiya. Labbaikum da annabi gidan gujiya. Labbaikum da annabi gidan gujiya. Wasa dai kum da annabi gidan gujiya. Wasa dai kum annabi gidan gujiya. Sunaye yanzu zan zuba gidan gujiya. Na masoyan ka abin yaba gidan gujiya. Na masoyan ka abin yaba gidan gujiya. Ballan hayyan ka annabi gidan gujiya. Yau yana makka maraba gidan gujiya. Allah Umar ɗin ka annabi gidan gujiya. Shi ma yau yayi maraba gidan gujiya. Ballan Musan ka annabi gidan gujiya. Shi ma yau yayi maraba gidan gujiya. Idi na makka maraba gidan gujiya. Hassan na makka maraba gidan gujiya. Husaini na makka maraba gidan gujiya. Idi tudu yayi maraba gidan gujiya. Ali ma yayi maraba gidan gujiya. Saukar kaya bin yaba gidan gujiya. Hasho ma yayi maraba gidan gujiya. Awwalu ma yayi maraba gidan gujiya. Salele yayi maraba gidan gujiya. Haladu ma yayi maraba gidan gujiya. Kale ma yayi maraba gidan gujiya. Awwali yayi maraba gidan gujiya. Ima Sufiya na yi maraba gidan gujiya. Ima Sufiya na yi maraba gidan gujiya. Allah kai mu wata shekara gidan gujiya. Dan uwa ku yi hakuri bani da ilimi, ni Sufiya nan ni zan tsaya gidan gujiya. Wanda ya dauno yin waƙar a yau sai ne dan Alhaji Madu Kunjiya gidan gujiya. Allah ya dai shi lafiya gidan gujiya. Da nisan kwana a duniya gidan gujiya. Farmar gairul anbiya dagun Amina dan Abdullah annabi gairul anbiya. Alan wasalan muke da zuwan shugaba, yau murnar maulidi muke a gidan gujiya. 070 80 19 46 60. Alhamdulillah.